haushi mai wahalar yabo shi ko mugun magangari ya ce Adamu gwanje ke gida gwanje ke gida kasa da wani da A'a, to, iya wani Allah ya ɗauka. Awa! Aya, Arausa, to. Hey! Waye bai faɗa ba? Hey! Auta! Ai malam dole sabon followers. Bari ma ka ɗauki babban jari. Ka ji batu. To, sai, sama. Ai ta, a kure to ne ƙara sa wata.